ji alfarma, ko hakan ya kai mu jaddada salati gurin manzon maɗan girma. Alai da sabo zan sa da malamai suna da alfarma, salati kanin ka rabba Allah masana hagun dama. A cikin yardar ka ne Abubakar Sadiq da Naja suka yi aure. Martabar dukkan mace gidan mijinta take da duk dama. Najatu get freedom amma ki sani sai kin shafa ma. Kin aje hankalin ki ba wahala za ki zama mai kima. Darajar ki ta dinga hauhawa gurin sa kullum sai ya baki shawarma. Shawara ta Umar top ne a gonki, kwanciyar aure haƙƙi a kanki. Gidan ki tsaf share abinki, abinci zo ki sa mai a baki. Shawara na kawa rufe kunnuwanki, yankin ya kawo al'umma su shaida kin zama 'yar dattawa. Tsokaci zan yi kaɗan gunka ango a ran kunnuwanka, yanzu kan girman ka ya kai ka mallaki dukkan hankalinka. Abubakar Sadiq shawara tamkar tuni gare ka. Najatu amana gunka ka ɗauka sun yarda sun baka. Ka kula da dukkan haƙƙin ta kimar ta ka kare ta ka. Hakan zai sa ta dinga ladabi gurin ka idan kun tare. Abokanan da ke kamar dangi gurin ki ya amarya, ni ma na shaida hakan suna mini kyauta ga soyayya. Fatima Narjis sunan ki ya kai makwara a tarayya. Ke da 'yar ƙasa Hindatu 'yar Najeriya kwai alkunya. Da an ce Hindatu za a ce Fatima ta ukun amarya. Ƙarshen makwara amana tsakanin ku ba batun waye. Auren su an ɗaura. Cikakken sunan Naja ya zama Naja Abubakar Sadiq. Haɗin ne ya yi macin na shaida kalar ku so very thick. A tsaga jinin ɗayan ku za a gana ɗaya abin so fantastic. Duk abin da zan faɗa babu dole na faɗi komai tare. Naja a cikin biya amarya, Abubakar ya zama lamba na ɗaya. Auren ku dangi su shaidi ba ƙarya. Iyaye na ta murna abun ku amarya, har abokanan ku murna suke ba ƙarya. Ni da na kiɗa Umar top na fatan aure ya ɗore. Yau bikin aure mura muke tera na rana ce masoya. Abubakar ango Naja a cikin zama.